Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu babban nasarar kama wani rikakken ɗan daba wanda ake neman sa ruwa a jallo da waɗansu mutane 9 wanda suka addaba al'ummar Bacirawa da kewaye. Me sunanka? Dawa Kamsusi. Shekarunka nawa? 26. Fuskar ka duk da yanke da kuma ga bakinka alamun kana shaye-shaye. Me da kake sha? Taba wiwi nake sha. Sai me? Yarmu. Usman Gambo. Shekarunka nawa? 14. Waye wannan a kusa da kai? Da dan Kamsisi. Kai me da me kake sha? Ina shan taba, ina shan magani. Sunana Bahar Muhammad. Shekarunka nawa? 14. To waye wannan? Da Kamsisi. Mahaifina ya rasu. Ina mamanka? Tana nan. An san kuna wani abu? Tabbas sun san ma'asa ne. Sunana Ismail, shekaruna 19. Me da me kake sha? Ina shan taba, ina shan sigari. Musa Haruna, shekaruna 20. Ina shan taba, ina shan sigari. Ya kai shekara nawa yana addabar unguwanninku? Ya kai shekara wajen 3. Wanne yanki ne da wanne yanki da wanne yanki? Tsakanin zangon bare-bari Kuntira Bacira rijiyar lemo. Me sunanka? Sunusi Muhammad. Wane suna aka fi saninka da shi? Dawa Kamsusi. Na'am? Dawa Kamsusi. Shekarunka nawa? 26. A ina kake da zama? Bacira. Kai da ganin alamunka ga fuskarka duk da yanke da kuma ga bakinka alamun kana shaye-shaye. Me da kake sha? Taba wiwi nake sha. Sai me? Yarmu. Wannan saran na gashi nan yanke na fuskarka fa? Daga nan ya ci a wurin kai da ko wanda faduwa ne a mashin wani kuma faɗa ne da muke yi tsakaninmu. Wani irin fada? Na daba haka. To yanzu ka zauna a nan ga matan nan ka ji abin da suka faɗa. Ga wannan bawan Allah da aka shiga gidansa aka fasa kofar aka ɗauka bar babur su kuma aka kwashi kayayyaki kuɗi da kuma wayoyinsu. Ga ofisoshi na 'yan bijilanti da kuka jajje da sauran korafi dai gashi dan yayi yawa ma. Waɗannan kuma ga sunan duk a tsaye a kusa da kai. Me gaske duk abin da suka faɗa? Gaskiya ne haka ne abin da suka faɗa. Suka ce a musu laifi a musu sai ma neman afuwa kawai. Ban gane ba. Yanzu na farko mu fara daga gidan matan nan me kuka yi musu? Mun musu fashi. Wani irin fashi? Bayani za ka yi mana da kai da kuka je me aka yi ai so muke mu ji. Da yara su dan bari su ji neman su mai sittin su tatuko yaro su gaudi su muka je muka yi musu kwace a gidajensu. A ina aka samu makaman? A guri na aka samu makamai mana babba sun. Kai baka yi tunanin cewa wannan yaran kanana bane shekarun su 13 14 15 ba yayi kankanta a ce kana daukar makamai kana ba su kana jan su harkar daba da fashi? Gaskiya ne wannan na yi kuskure. Shekara ka nawa kana harkar daba? Dan kai shekara 10. To ba mu labarin yadda aka yi attacking din ofisin yan bijilanti. Mun je biki ne mu da sun yi allazi an gasu mun dawo daga daurin aure mun biyo ta lungunan to sai yara su kanda suna munafance an gwakon suna kama dan wuyi su kai shi kotu su kama baran waya su ke shi haka. Wani ne muna furcin in an kama dan wuyi an kai kotu da barawo? An kama baran waya an suke shi ban ba da belin shi ko wani abu haka. To shine ya sa muka biya gurin muka an tsire musu makamai. A ina ne? A Bacira. Ofishin menene? Bijilanti. Na'am, sai kuma ina? Sai ne na Bacira ga sai gurin Kuntura ga. Kafin wannan lokacin rundunar sanda ta ce a baya tana neman ka ruwa a jallo daga ofisoshi daban-daban da yake akwai korafe-korafe a kanka wanda duk gasu da yawa sun zo. Ina ka gudu lokacin da ake neman ka bayan rundunar sanda ta ayyana cewa ka kawo kanka? Wanda lokaci ba na gaji ina fita kotu. Me ka je yi can? Sana'a. Sana'a. Wace sana'a kake yi? Gwangwan. To bayan wannan fashi da kake yi kuma jan yara ƙanana zuwa harkar daba me da me kake yi na laifi kuma ina da ina ake zama da kayan maye? Gaskiya ne wannan muna sai da wiwi shine sana'ar da muke yi ta laifi. Yanzu ka kai shekara nawa kana waɗannan abubuwan? Zan kai shekara 5 ko 6. Lokacin da ka samu labari na 'yan sanda tana kiran ka a nan Kano me ya hana ka kawo kanka? Ba na gari a lokacin da aka yi wannan. Ka samu labari ko baka samu ba? Na samu labari. To me ya hana ka kawo kanka? Ba da lafiya a lokacin ba to a san magani nake a san na TB haka. Na me? Ina ta san magani na TB. To bayan ka samu labari me yasa ba kawo kanka ba? Lokacin a san na je karɓar magani kuma maganin ka fara ba a daina dole na tsaya na ƙarasa. Akwai wata da dama da kake na wannan aika da ka aikata wanda gashi duka mutane sun zo unguwa guda duk korafi a kanka? Ina da dama na mai neman afuwa. A takaice in za a ce ka kiyasta mutanen da ka kashe ko ka ji wa rauni mutanen sun kai na wanda ka kashe da waɗanda ka ji wa rauni? Tsakanin da Allah ban taɓa kashe mutum ba.
to rauni fa na ji mutum ne haka. za su kai mutane nawa? Za su kai irin mutum 10 ko 10 haka. a ina da ina kake samun suka ji musu rauni? Haka wanda muka yi na a bacira dan fada haka mun ya ko mun je gurin gangi haka ko a fata ko a gurin farauta haka in zai fada. ko shaka babu za a gurfanar da kai a gaban kotu da waɗannan manya-manyan laifukan da kai. A mejan hankalinka ga matasa irinka wanda suke jan ƙananan yara a harkar daba ta fashi, wani jan hankali za ka yi musu domin su kiyaye? Wanda ba su ba su fara, wanda kuma suka fara Allah ya shirye su, Allah ba mu zona yancin jarabawa, Allah ya gyara mana halayen mu haƙi da. Yanzu da me aka kama ka? Bukaci. To shugaban kungiyar hannu da yawa Youth Development Association Bacirawa Hadaya, wanda kuka kawo wannan korafi ga mai girma kwamishinan 'yan sanda, wanda kuma ya ba wa CSP Bashir Musa Gwadabe OC Antidaba umarnin da inda wannan bata gari yake a kamo shi, kai duk ma wanda suke mu'amala da su na harkar daba da wannan fashi da suke wa mutane da sauran laifuka. To yanzu ga ka a Banfai kuma dai ganin idan ka wannan wanda aka kawo korafi a kansa, haɗakar kwamitoci na unguwa suka kawo korafi a kansa, gashi ya zo hannu, ba ma shi kaɗai ba har da sauran yaransa guda 9. Ya kaji a ranka da wannan aiki da aka gudanar? Alhamdulillah ba abin da za mu ci Allah sai godiya. Kuma ni ne ke wakilcin waɗannan unguwanni musamman Zango, Kuntere da Bacirawa a ƙarƙashin kwamitin tsaro. Alhamdulillah kusan 23 ga watan da ya gabata muka rubuta takarda zuwa kuma shine 'yan sanda akan wani ɗan ta'adda da ya addabe mu a wannan yankuna da fashi da makami da kwace da shaye-shaye har da kokarin fyaɗe a wasu ɗansu unguwannin wanda ake ce mai da ɗan kamsusi. Amma cikin ƙanƙanin lokaci shi a CP Ibrahim Adam Bokori MNI ya tura takarda zuwa ofishin Antidaba gurin shi CSP a Bashir Musa Gwadabe, wanda kafin ka ce mai tsakanin kwana ɗaya kwana biyu sai kira magaji daga wasu Antidaba cewa takarda da kuka kawo daga gurin kuma shine 'yan sanda ga ta haifo wadin wajena, kuma wannan ɗan ta'adda da addabi gashi an kawo shi mun zo ya zo yana hannun hukuma. Shi wa kenan? Shi da wa ɗan kamsusi wanda ya kuka ji da aka ba shi? Wallahi unguwan nan in kaga mutanen da muka zo wanda ya gani mun fi mu 100 muka zo gurin nan saboda daɗi, domin ya addabe mu, ya hana mutane kwanciya, ya kone ofisoshin bizilanti, ya sare yan bizilanti, ya kone musu babura. Shi gani yake ma kaman ya fi karfin hukumar 'yan sanda, domin zuwa ya sansani ya kafa tuta, jet tuta ya rubuta mata bihar, wanda kowa ya san menene bihar a Najeriya ko kuma ci a India. To yanzu ya kaga abin da aka yi? A yanzu daga shi a hukumar 'yan sanda kuma alhamdulillah mun ji daɗi ga baki ɗaya. An kama shi, bayan an kama shi da yaransa sama da mutum 10, kuma a yanzu haka ma tun da aka kama ɗan kamsusi da ba sata da ƙari a waɗannan ni dai ban ji ba. To wayannan yaran 'yan wani wurare ne tun da kana wurin? 'Yan waɗannan yanki ne don Bacira da kuma kewayenta, duk kusan yara za a gansu shekara 14, 15, 16 ba sa fin haka, kuma 'yan yanki ne da kewaye gaba ki da. Ya kaga yadda aka gudanar da wannan aiki? Ai ni da ban san ma 'yan sanda suna da ƙwarewa irin wannan ba, sai ban gane ba. Sai akan shi Bashir Musa Gwadabe Osi Antidaba, wanda da ya kamo shi muka zo muka da shi a jami'a, ya kira ni ya girmama mu, ya zo nan domin mana bayanai masu ratsa zukata, har muka zo da cewa ai a matsayin mu na al'umma tun da kwamiti ne bari mu dan ba da gudunmawa ko financial support ne, sai ya ce a bayan shi wallahi aiki dan a zauna lafiya, ko mun san daman can mun san irin kokarin da yake akan irin sauran 'yan daba wanda irin su Beru da sauransu da yanzu haka ma wadansu ma ba sa nan, wadansu sun gudu su kuma ba masa duniya gaba gida. Gaskiya muna yawa da 'yan sanda kwarai da gaske, musamman shi CP na jihar Kano Adam Bakori, bisa kokarin da yake ba direba nan a ga an kiyaye dukiyoyin mutane da kuma lafiyarsu, kuma muna godiya ta. Wani zai ce anya wannan abin da kuke ba sakacin ku a ciki, tunda yaran nan kana ganin su mafi yawanci wasu a cikin shekarunsu ma ko 17 ba su kai ba, 16, 15, 13. Anya ba sakacin ku da kuke unguwa na tarbiyya da wani abu makamancin hakan na kula da kuma sa ido da kuma rahoton duk wani abu akan lokaci? Ba zan ce maka a'a ba, domin tarbiyya ta mutane guda 3 ce. A farko akwai iyayen mutum, na biyu sai unguwa, al'umma unguwa, sai kuma hukuma gaba ki daya, wanda kuma iyaye da unguwa suka fi kowa hudumi. Kuma don dai san wannan kwamitin namu yana ba da jari, yana koyar da sana, wanda wallahi duk wanda yake wannan yankunan ya sani. Amma tabbas akwai sakacin iyaye, a ce yaro shekara 14 yana shan taba, yana shan kodin, yana har yana kwaci ana ba shi gaye. Tabbas akwai sakacin iyaye. Da ƙarshe muna ƙara godiya tun musamman ga hukumar 'yan sanda, musamman shi OC Antidaba a Bashir Musa Gwadabe, Allah ya saka alkhairi, Allah ya masa aiji ma gaba ki daya. Mun gode sosai. Me sunanka? Sunana Ismail. Shekarunka nawa? Shekaruna 19. A ina kake da zama? A rijiyar lemo nake da zama. Wani guri a rijiyar lemo? Rijiyar lemo KMC. To kai da ganin idanka da bakinka kamar kana dan zuke-zuke, me da me kake sha? Ina shan taba, ina shan sigari. Wace irin taba? Taba normal ordinary nake sha. Sai me kuma? Sai sigari. Sai me kuma? Ya abubuwan da nake sha kenan. Waye wannan a kusa da kai? Da a kusa da ni. To ba mu labarin me aka aikata da shi? Zuwa muka yi ofis ɗin 'yan kwamitin layin mu, muka je muka buɗe
muka faffasa su muka ɗiban musu gorori da wuƙaƙe ya abubuwan da Waye muka kai ku gurin? Waye ba da umarnin aje wurin? ni na ba da umarnin aje wajen Su ka gayyato? su da kawai na gayyato To me yasa kuka je wannan wurin? saboda an kama ni na ɗau fanka shine na gayyato su na ce musu su zo mu je ofis din. Bayan wannan ta'adi da kuka je kuka yi wa 'yan kwamati ko in ce 'yan bijilanti me da kuke aikata a baya? Ni dai iya abin da muka taɓa aikata da shi kenan. To sace-sacen fa? Ba mu taɓa fita sata da shi wani. Kai me kake fita naka kai kaɗai ban da shi? Ni kaɗai ni gaskiya ni iyakacin na in na fita ba a nan unguwan nake yi ba. A wani unguwa kake? A nan rijiyar lemo nake yi da ni da abokanai na. Me kake yi? Ni gaskiya mu ma sa ne muke yi mu ma. Kai wani abin da kake me matakin karatunka? Gaskiya ni ban yi karatu ba. To yanzu ina mahaifinka yake? Mahaifina yana na rijiyar lemo. Sana'a me yake? Sana'a kifi yake yi. Ya san da wani abin da kake yi? Gaskiya bai san ina yi ba. Mamanka fa? Bata san ina yi ba. To kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai. Me ya faru da kai ne? Ni abin da ya faru da ni gidana aka haura cikin garin zangon bare-bari lokacin mai dan ungwagu. Misalin karfe 3:10 aka haura gidana aka ɗauka min babur companion. Su waye suka ɗauka? To ni dai gaskiya ban ga wannan na ga dai mutum 3 amma dai ban gane kowa daga ciki ba. To shine to kuma ga ka a Banfai kai kuma me ya kawo ka? Ni dama na shigar da korafi na wajen antidaba na tal'udu to kuma sai Allah ya sa aka kirawo ni aka ce gashi an kama mutanen da suke wannan abun kusan mutum 8 ko mutum 10. Ya kaji a ranka da kaji an ce an kama ana kiranka da aka ce ma an kama ya kaji a ranka? To na ji daɗi sosai na yi farin ciki kuma ina taya Allah godiya sosai da ya nuna min wannan rana. Me sunanka? Musa Haruna. Shekarunka nawa? Shekaru na 20. A ina kake da zama? A Zango. Kai ga kama daga ganin kanka da bakinka kamar kana sha-shaye me da me kake sha? Ina shan taba, ina shan sigari. Wace irin taba? Taba wiwi. Sai kuma me? Shi sigari. To me kai aka kamo ka? Abinda na yi mun je gida biyu na tsaya a kofar gida an shiga an ɗaɗɗauko abubuwa abinda ne kenan. Wa ya jagorance ku? Da ne ya jagoranci tafiyarsa. Yana ina? Gashi nan. Ya kai kuka haɗu da shi? A Zango muka haɗu. Ni kuma ina harkar ɗan sayar da taba sai muke business da shi. Wace irin tabar? Taba wiwi. Kake siyarwa? Haka. Wace shekara ka fara sayar da tabar wiwi? Gaskiya bai fi wata 6 ba zuwa yanzu dai. Me sunanka? Ahmad Isa. Shekarunka nawa? 15. A ina kake da zama? A Wacira titin Zango. To ga ka a wajen 'yan sanda laifin me kai? Da ni da abokina Nemar muka je wajen da ɗan kamsu su za mu sai tawa. Muka sai tawa. Kai ma kana shan taba? Ina sha tawa da magani. Muka je muka sha tawa. Muka je wani kango mun gama shan taba wanda ce abokina Usman Nemar da bari su zo mu tafi gida. Sai da ɗan kamsu sai ce kawai wanda ya tafi gida mu je wajen Maulidi. Da muka ce mu je wajen Maulidi aka ba mu karafuna. To aka ba mu karafuna da ni da Nemar muka zo. Waya ba ku karafuna? Da ɗan kamsu. Me za a yi da karafuna? Ci aka wajen Maulidi za a je. To muna zuwa muka zuba mu da karafunan mu. Muna zubar da karafunan mu ana cikin tafiya kawai aka daki wani gida. Ana cikin dako wani gida sai aka ce a ba da wayoyi. Aka an shoyoyin su aka tafi aka shiga ɗayan gidan na gaba. Aka ƙara buga yaure da kafar shi. Aka janyo mashin da inji da batiri. Aka janyo mashin da batiri da inji. Wannan operation nawa aka baka? Baban ko 5 ba. Duba. Kace shekaran ka nawa? 15. Me matakin ilimin ka? Ni na makaranta? Ni na yi irshad. Ita kaɗai na yi. A ranar na fara sanin da ɗan kamsu su sanadiyar yuniyar ko shi za a tambaya gashi nan ranar da fara gani. To mai girma kwamanda kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Banfai. Me ya faru ne? To alhamdulillah rabbil alamin mun gode wa Allah. Akwai wani ɗan ta'adda da ya addabe mu tsakanin zangon bare-bari da unguwa ta Jangaru. Waye wannan ɗan ta'adda? Dawa Kamsusu. Au kuma san shi kenan. Mun san shi. To ba mu labarinsa. To ran da ya je ya fasa ofis na gaba da ofis ɗina ranar wata Lahadi. Sai washe gari da safe sai ya kira ni a waya. Sai yake cewa kan in shiga rigiman nan. Domin baya rigima da ni bai kamata in yi rigima da shi ba. O dama ka san shi ya san ka. Ya san da na san shi yana da lambata. To sai ya zo yake cewa kan in shiga wannan rigimar. Wace rigima ce? Rigimar harkar dabarsu da suke yi a Yimbu
ya ja ma wani ya yi min honin yake cewa kada in shiga wannan rigima, idan na shiga wannan rigimar na ɗauko hanyar da za a fara kone-kone a cikin unguwanmu, kuma yana nan in dai na shiga wannan rigimar sai ya zo ofis ɗina ya sa wuta ya kashe ko mutum 10 ne a ofis ɗin naka. a ofis ɗin nawa. Shine na ce masa ba laifi, Allah ya kawo shi lafiya. To yanzu kuma ya aka yi? Na ji daɗi kwarai da gaske da aka ce an kama shi. Mai girma Osi Antidaba ya yi ƙoƙari gaskiya wajen kama wannan bawan Allah. To yanzu ga ka kuma shi wanda ya maka wannan ikirari ga shi a zaune a kusa da kai da wasu sauran yaransa ga sunan su 9, ya kaji a ranka? Na yi farin ciki kwarai da gaske. Roƙon da nake yi ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da ɗauki mataki mai kwakwara akan wannan bawan Allah da ya addabi mutane. Ya kai shekara nawa yana addabar unguwanninku? Ya kai shekara wajen 3. Wanne yanki ne da wanne yanki da wanne yanki? Tsakanin zangon bare-bari, Kuntira, Bacira, Rijiyar Lemo. Ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda ban fai, ya aka yi ne? Abin da ya kawo mu ni ina cikin wanda aka haura a gida cikin dare wajen karfe 3 aka buɗe kofa ta aka tashe ni aka ce a bada kuɗi. Ba kuɗi shine sai aka karɓi babur ɗina da wayoyi na da na tawa ɗaya ta matata ɗaya. Wace unguwa ce? A unguwar Zango ne kasan Bacira. To yanzu ya ka gani da kaga waɗannan mutane ga su sun zo hannu? Wanda aka yi wa wannan ta'addanci dole zai murna da abin da ya faru tunda Allah ya sa sun zo hannu, dole na yi farin ciki gaskiya sosai. Lokacin sun kai su nawa? A lokacin sun kai su 8 da wanda ido na ya gani. Yanzu suno ne ana ka gasu gaba daya? A yanzu na ga kamar sun kai 8 din yanzu. To ya kaji a ranka kaga dai waɗanda suka yi maka wanda aka a gaskiya na yi farin ciki sosai, na ji daɗi gaskiya. Me sunanka? Sunana Bahar Muhammad. Wannan unguwa kake da zama? Bacirawa. Shekarun ka nawa? 14. To waye wannan? Wannan Dokam Sisi. To ba ni labari ya aka kuka haɗu da shi kuma me kuke tare? Illa bai wata ɗaya da ya wuce daga baya shine muka je yin ni da walidi. Muna zuwa yin nan sai walidi ya ce mu je can walan mu zauna. Muka zauna to ni ban ma san wannan din sosai ba. Ban ma taɓa ganin shi bai a ranar tabbas. Kafin ku zo gurin ko me da me kuke aikata na laifi? Mu gaskiya zan ga mai labai mu sane muke yi kuma a kwanan nan da mun daina daga dai muka haɗar da Dokam Sisi muna shaye-shaye yana siyar da taba wiwi to an dan jima sai daina siyarwa to shine wata rana kai wai ina baban ka yake? Mahaifina ya rasu. Ina mamanka? Tana nan. Waye babba namiji a gidanku? Abdurrahman. An san kuna wani abu? Tabbas sun san ma ina yin sane sabida yanzu an daina sun ce in daina kuma. Mamanka ta san kana yi? Ta san ina yi amma. Shekara ka nawa kana sane? Shekara ta 2. To kai shekara ka nawa a duniya gaba ɗayan ka? 14. To ba mu labari ya dauka da wannan shi. Shi wannan Dokam Sisi wannan mun je Yambu da muka je Yambu wannan wata ɗaya da ya wuce kawai sai muka gan su da walidi ya ce mun zo mu je muna zuwa to shine na walidin walidi yana bursin shine muka yi shaye-shayen wiwi da muke shaye-shayen wiwi. Kai yanzu kana shaye-shaye? Ina shaye-shayen wiwi. Kace shekara ka nawa? 14. To me da me kake sha? Wiwi ko ne ke sha da magani. Wanda maganin? Pisco. Muka haɗu da walidi kullum she kwana 2 mu inga zuwa. To in muka saba da zuwa wajen to she wata rana ya ce muna ku zo mu dafi wani waje. Muna zuwa daman su wannan da suka kira mu su wannan dan abu suka ce mu zo mu je wani Kongo. Muna zuwa Kongon nan sai muka ga yana buga wata aba ana ce mata ice. Da muka ga yana Shiwa kenan. Dokam Sisi. To ina jin ka. Da muka ga yana buga ta shine yake ce muna yau neman kuɗi zai yi. Dole abar da ya sha dole ya biya kuɗinta. Muna zuwa sai ya ɗauko makamai da ya ɗauko makamai sai ya ɗauka kowa ɗauka ya ba kowa ya ce mu zo mu fito. Kuma an baka makami? An ban wani ɗan makami ƙarami. Ya sunansa? Kamu ɗaya ne ƙarami. Wanne iri ne? Wuka ce, adda ce, zabira ce? Ƙaramin kamu ɗaya. To ai ni ban san kamu ɗaya ba. Wani ƙaramin wuka ne ana ce mai kamu ɗaya muka tafi. Wuƙaƙen suna da suna duka? Gaskiya wuƙaƙen ban san sunansu ba kawai dai na san tuko mana na san. Ya aka yi ranar? Sai ya ce mu zo mu tafi da ya ce mu zo mu tafi shine muna tafiya ko muka ga ya aka da kafa shi ya buga ya shiga gidan nan yana shiga gidan nan to shine da ya shiga ya dauko wukarsa yake cewa kowa ya fito da wayoyinsa da ya ce kowa ya fito da wayoyinsa to ya aka daddako wayoyin sai na tsinci wata 200 sai wata sefa guda ɗaya da ya tsince su shine da ya ce wannan ya dauko mu wuka ya ce in yanka wancan yaran in ba su bada kuɗi ba yana cewa da safa amma to kowai sai in ga karkarwa da hannu ma na dawo gefe ma kawai na fito daga
wajen sai ya ƙara dawowa shi again ya shigo ya ɗauko wannan ya an so musu wata waya sai ya fito. Bayan wannan da me kuke ɗauka a gidan? Mu ni ashi din. Ashi wai ya iba. To bayan wannan gidan kuma ina da ina kuka ƙara zuwa wani aiki kuka ƙara tare da shi? Sai wani gida to gidan mutumin muna zuwa shi ma ya balle yana ballewa da ya shiga ya ɗauko mai mashin doya guda biyu sai batirin katon batiri sai inji guda ɗaya. Daga nan fa? Daga nan shikenan sai muka fito da muka fito sai ya ce kowa ya tafi ya hau babur ɗin ya tafi da babur ɗin to sauran abubuwan da safe ina gida na fito na zauna a gida na gama kari ko ce ya kirawo ni wannan su ne. Me kira ka? Su ne Umar ne suka zo suka kirawo ni da Ahmad mai 60 ya suka ce wai doya yana kira na su ma an dai shagon su an ce su zo in ji shi yake cewa mun ci amana shi an iban mai abubuwa sai yake cewa wallahi ba mu ci amana ka ba to shine yake cewa kowa ya zo muka tafi wani can wani gidan Ibola ya yanga duka na aka an shi mun. Yanzu aika da kuka aikata wa'annan me aka baka? Ni ba abin da aka ban a cikin rintsa da Allah ya labe ga sunan kowa ya tambaya. Bayan wannan fa an ƙara wani abu? Ba abin da aka ƙara yi da ni da ban sani ba. Kai yanzu me ka koya a gurin Kamsusu? Ni yanzu wallahi ba abin da na koya face wahalar da nake sha tsakani ya riga Allah ya yana cuta ta yana kwace min komai in na samu abu ya kwace min. Abin da kuke samu a ina ke samu? Gaskiya a hanya ne in muka to kuma yanzu kwanan nan ma daina ma samu sai dai wannan in zauna mu shaye tare da wannan Ahmad kasuwa da yake zuwa to kwanan nan da muka haɗu da shi a ranar aka yi abin da shi. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Banfai me ya faru da ku ne? To ni sakatare ne na bijilanci a nan unguwarmu akwai lokacin da wata lahadi mun tafi. Wace unguwa kenan? Zangon bare-bari unguwar Kanawa akwai ofis ɗin bar ganin mun sanka to akwai wanda muka samu wani yaro an kama shi a rijiyar lemu ya saci fanka ya ce shi dan zango ne to yan ofis ɗin can suka kawo shi nan gidan mai gari muka tattauna da shi yana suka zo suka bada hakuri aka sallame shi daga baya kuma sai je ga dawa kan su cewa ga can an kama shi har an dake shi don haka sai gayyato su suka zo suka faffasa ofis din nan ba mana suka zo suka dinga sare-sare guna hatta bishiyoyin gurin sai suka sare su gaba daya wannan rodin na flag sai da suka karye shi gaba daya. Bishiyoyin gurin me suka yi musu? To shine ba mu san abin da suka yi musu ba sun zo sun kama sare-sare a gurin suna ta dukan gurin kowa sun kori kowa wayarin din cikin ofis din ma sun tsinke gaba daya suka tafi da shi. Waye ya jagorancin su? Sun ce dawakan su ne yanzu yana ina gashi yanzu a hannun ma'aikata. Yanzu gashi da mutane 10 ya kaji da ka gansa a hannun hukuma? Ana farin ciki wallahi domin gaskiya mutane sun shiga firgici da tayin hankali a wannan lokacin don har ma mun yi tunanin za mu iya aiki tunda abin ya zama haka. Amma yanzu ya kaji? A yanzu mun dawo da kwarin mu sosai ma kuwa. Me sunanka? Usman Gambo. Shekarunka nawa? 14. A ina kake da zama? A Bacira tsallaken gabas. To waye wannan a kusa da kai? Da dan Kamsisi. Kai me da me kake sha? Ina shan taba ina shan magani. Shekarunka nawa? 14. A 14? Kai shekara nawa kana sha? Gaskiya na kai shekara 1. To ba mu labari me kuka yi? Akwai wata rana da daddare karfe 11 dare da ni da abokina Ahmad mai 60 muna shan tawa. To da karfe 11 dare sai wani ana ce mai burakita wani fari gajeri. Wani burakicin ne kuma wannan? Wani yaron shi ne gajeri. Akwai wani mai suna burakica can? Gajeri. To shi ne sai muna cikin shaye-shaye to karfe 11 dare da ni da abokina Ahmad na ce mai zo mu tafi gida mun dauko za mu sa takalmin mu za mu tafi ya burakicin nan ya zo ya ce kai yi ne mu kowa da kowa. Shi wannan burakica a wannan unguwa yake? Dan sabon titi ne tsallaken basu ba cirawa. Zai shekara nawa? Wallahi ban da sani ba dai. Abokin ku ne? Abokin dai dawa ne. To muna cikin shaye-shaye nan daman zama yin bikin gidansu aka shi da dan Kamsisi to kowa ya wade sai bai fi mu wajen 8 ba kamar yadda mutumin can yake faɗi. Laifin me kuka yi abin da yake son jiki ne? To muna cikin tafiya sai ya ce mu shiga cikin gidan shi da inda yake kwana sai ya babba mu makamai muka ce da me za a yi da wa'annan makaman sai ya ce inda zazzagin ya ce to ku da mana mu je mana ya ce mana maulidi za mu je da muka fito muka ciccire takalmansa a cikin gidansa muna fitowa bai muka zaga wajen wani kango ana ce mai bihar kangon nan kenan bihar shine muna cikin tafiya ko ya samu kafarsa ya daki wani kyauri ya shiga gidan wa'ansu mata ya tambaya ce ina yanku suka ce wallahi baya nan kawai shine suka daukan shine da ya zare wata sharbebiyar wuka da ya zare sharbebiyar wukan nan ya inda musu barazana uwa zai buga musu wallahi an buku fito da wayoyinku ba duk sai ya karba a gidan an shi waya an iban musu wa'insu kuɗi ba na nan ba na Nijar daga nan fa
daga nan sai muka yi gaba nan ma ya samu wata kofa ya ballata sannan ya dau babur sannan aka ba da wayoyi guda 2 a daren da asuba sai ya zazzage mu ce to kowa ya wuce ya tafi da safi an haɗu safiya tana yi muka zo aka kikkira kowa akwai wani ana ce mai gashi nan dan bari har yake cewa ya ci mai amana ya ɗaukan mai wayoyi guda 2 ya sayarwa da wani ana ce mai olalan waya wannan kun yi irin wannan kafin wannan ya kai sauna so ɗaya aka taɓa yi da ni wallahi to bayan nan fa shi kenan wallahi ya ai kaga anan gurin ya ce kai ne mataimakinsa wallahi oga in dai na yi ƙarya ko menene amun wallahi ga abokanai na a tambaye su to kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bafai me faru ne a takaice da farko ni ne kwamandan bijilanti da ke gadar Madugu zango kenan gaba daya insha Allah kai babban mutum ne ba a insha Allah ma to ya kai abin da yake faruwa ranar Lahadi sati 4 kenan da ya gabata baya ina gida a kwance na samu kira daga mai gidan da nake da vigilante office a gidansa ya kira ni cewa ga su dawa nan sun zo suna balle kyauren shagon na vigilante kenan sai na hanzarta domin in zo da na gansu na gai tawagarsu ta yi yawa kuma na kiran agaji domin a kawo agaji duk mutane ba sa kusa hakan ya yi min takaici sosai na koma gida na zauna domin ba yanda zan iya tunkara waɗannan mutanen da yawansu ce waye ya jagorance su dawa kan su ne dan na leko a lokacin na gan shi da yaransa da ido na to sakamakon sun yawa na koma bayan da na iya da su shi dawa din ke yanzu yana ina yanzu gashi a hannun 'yan sanda muna nan Bamfa yanzu haka 'yan sanda sun samu nasarar kama shi ya kaji a ranka da ka gan shi gashi da gaba ɗaya tawagarsa ga su gaba ɗaya an tattaro su an daba sun kamo su gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai duba da yanayin cewa dama 'yan sanda suna ba 'yan bijilanti goyon baya da haɗin kai daga na da ƙorafi da suka shigar kuma suna bi musu iyakar bakin ƙoƙari da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Jama'a assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu babban nasarar kama wani riƙaƙƙen ɗan daba wanda ake neman sa ruwa a jallo mai suna Dawa ɗan Kamsusu da waɗansu mutane 9 wanda suka addaba al'ummar Bacirawa da kewaye. Ranar 5 ga watan 1 na wannan shekara ta 2026, Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu wani ƙorafi a rubuce daga wata ƙungiya mai suna Hannu da Yawa Youth Development Association da take Bacirawa da suna Hadaya akan yadda al'umma suke ta kokawa musamman mazauna Bacirawa, Kurna, Rijiyar Lemo, Zango, Kunture da kuma unguwannin da suke makotaka da su akan waɗansu waɗanda suka dame su da harkokin daba, fashi da makami da sauransu wanda kuma a yadda suka ba da rahoton akan cewa wani matashi mai suna Dawa ɗan Kamsusi shi ne yake jagorantar waɗannan ɓata gari inda suke tara mutane suna ƙwacen waya, fashi da makami, fasa shaguna da gidajen mutane ana satar kayayyaki musamman wayoyi da babura na hawa sannan kuma da kaiwa farmaki da dama ofisoshin 'yan bijilante da yake waɗannan yankuna. Kaɗan daga cikin ƙorafinsu a kan wannan matashi da kuma tawagarsa shine sun kasance sun hana waɗannan yankuna zaman lafiya kuma a yadda suke gani ma sun fi ƙarfinsu da 'yan kwamitocin tsaron unguwa da ma jami'an tsaro. Bayan karɓar wannan ƙorafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD ya tada dakarun 'yan sanda na musamman a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe tare da basu umarnin lalle duk inda waɗannan ɓata gari suke a tabbatar da cewa an sa himma an kamo su. Bayan an tattara bayanan sirri, aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, an kai ga nasarar kaiwa wani farmaki inda aka kama wannan matashi wanda kuma shi ne shugaban wannan gungun 'yan daba wanda an kama shi mai suna Sunusi Dawa Kamsusi ɗan kimanin shekaru 26 da ke unguwar Bacirawa a nan cikin garin Kano wanda kuma aka same shi da wuƙaƙe da guru da kuma layu. Bayan an dukufa domin gudanar da bincike, wannan matashi ya tabbatar da cewa shi da kansa ba ya aika da yawa don ba zai iya tuna iya abubuwan da ya yi ba da kuma shekarun da ya ɗauka yana yi ba. Zuwa wannan lokaci kuma an samu mutane 30 da suke korafi a kansa kuma gaba ɗaya ya tabbatar da cewa shi ne ya wannan aika-aika. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD
wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da ba sani ba sabo, ya yaba da wayannan 'yan sanda na wannan aiki da suka yi, sannan kuma ya ƙara godiya ga al'umma da suka ba da haɗin kai aka kai ga wannan nasara. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD.